Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku hankalta ku lura kada wahalhalun da muke sha a ƙasashenmu na Afirka na babbaƙu su rika ja muna kai kanmu ga halaka. Domin kuwa waɗannan hanyoyi guda biyu, Algeria da Libya, hanyoyi ne masu tarin hatsarin gaske. Hanyoyi ne waɗanda mun daɗe muna jan hankali akan mutane. Idan har kana samun naira 1,000, 2,000 a ƙasarka, ka yi zamanka dan uwa, domin kuwa wannan hanyoyi ne masu tarin ƙalubale iri daban-daban. Ku duba yadda waɗannan mutane suka faɗi suka mutu akan wannan sahara. Wannan sahara ta daɗe tana cin mutane, sannan kuma mun bi wannan hanyar mun san ba ta da daɗi, shi yasa muke yi muku bidiyo akan ku daina bin wannan hanya. In za ka yi tafiya, ka yi ƙoƙari ka yi tafiya mai kyau ɗan uwa. In har kana samu a ƙasar ka, gara ka yi zaman ka. Ku duba yadda waɗannan bayan Allah duk suka faɗi suka mutu, gashi nan ruwansu ya ƙare. Wannan hanya ce wacce an daɗe ana jan hankali, an daɗe ana cewa mutane su bari su haƙura. Ka zauna inda Allah ya ajiye ka. Wannan mai jan rigan shi kaɗai ne bai mutu ba a cikinsu. An daɗe ana cewa mutane in har kana samu a ƙasarka, ka ci gaba da addu'a, insha Allah wannan ɗan abin da kake samu Allah zai sanya masa albarka. Mutane nawa ne suka je ƙasar Algeria suka dawo gida ba ko sisi? Mutane nawa ne suka je ƙasar Libya suka dawo gida ba ko sisi? Ya kai ɗan uwana, kada wani ya riƙa ruɗanka da ƙarairayi akan cewa yana ƙasar Libya yana aikin kamfani yana samun kuɗi mai tarin yawa, ko ƙasar Algeria da dai sauransu. Ka yadda. Ya kai ɗan uwana, wannan ƙasashe da kake ganin su, zaman cikinsu ma zama ne na wahala. A cikin kaso 100, kaso 30 su ne kaɗai suke jin daɗi a wannan ƙasashe guda biyu tsakanin Algeria da Libya. Mu mun shige su ne, mu mun san yadda suke, amma wannan mutuwar ba ta gaske ba ce, amma yana faruwa.